To, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah buwaye gagar misali wanda da ikonsa da yardarsa ya kawo mu wannan rana mai daraja. Kamar yadda kai kake cewa na ce Ahmed Bola Tinubu wanda shine zai jagoranci Najeriya a 2023, to haka yake. Kuma abinda nake son ka iya sani cewa ai yau gashi Allah ya kawo mu wannan rana. Idan abinda na hidi gaskiya ne zaka gani. Idan abinda na hidi ba gaskiya bane ba zaka gani. Yau muna 25 ga watan February, watan biyu. To yau shine ake yin zaben shugabannin ƙasar Najeriya. Amma ka iya sani cewar rankata kaf waɗanda suka fito suna magana akan shugabancin Najeriya ko suka fito suna neman takarar shugabancin Najeriya, wallahi ɗan rakiya ne. Kamar yadda nake hidi maka cewar Ahmed Bola Tinubu wanda shine zai jagoranci Najeriya a 2023, ka sa ido kai kallo, ko in ce ku sa ido ku kallo. 2023 ta Ahmed Bola Tinubu ce, wanda ya fito a jam'iyyar APC. Ba ma wai sai na abin nan nashi ba, kowa ya riga ya san shi. Yauwa, ina jin ka. To, ka iya sanin cewar ba wai an ce ma sauran ba za su yi shugabancin wannan ƙasa bane ba, amma dai ka san abin da ake cewa an magana ta kan wanda zai yi a wannan karo. Wanda zai yi a wannan karo, wanda muka yi bincike kuma bincikenmu ya tabbatar mana cewa lallai ga wanda zai iya samu ya lashe shugabancin ƙasar nan a 2023, wane ne? Ahmed Bola Tinubu ne. Ahmed Bola Tinubu, ina taya ka murna da lashe wannan zaɓe wanda za ka yi na 2023 in Allahu ya yarda. Ubangiji Allah ya taimako, Allah ya bada sa'a. Sai ko mun haɗu a Bila mun zo murna in Allah ya yarda. Zan yi tattaki in tako in zo Bila, ko in tako in zo Lagos, in tama ka murna bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Babu fargaba a wannan hidima, ba ja baya. Ka iya sanin cewar kai ne president 2023. Idan kana son ka tabbatar da wannan magana wadda nake hidi akalla ba kasar ba wajen wata 6 zuwa 7, ka shiga ikon Allah sai kallo YouTube channel zai tabbatar maka da cewar abubuwan da muka hidi. Sannan abu na biyu, kamar yadda nake hidi muku cewar mun fitar da na gwamnonin APC, mun fitar da na gwamnonin PDP. Idan kana bibiyar mu a ikon Allah sai kallo YouTube channel, zaka tabbatar da haka, ka shiga ka gane ma idanka. Sannan abin da muke da bukata, ka sa ido ka tabbatar da cewar menene ka gani ko menene ake. Ba muke yi ba, Allah shi ke, kuma Allah shi ban maka sani. Amma abin da muka hidi ku tabbatar da cewar zai tabbata haka. Challenges, idan ya kai kasancewa kaga sabanin abin da muka hidi, to kana da baki wanda zaka iya mana magana. Mun gode yan uwana yan Najeriya, Allah ya ba mu sa'a. Sunan Alhaji Nura, ikon Allah sai kallo.